kwashe bola. Ka ga wani gida can? Wallahi in na kwashe masu bola fa zan samu wani kuɗi sosai a babu sai na samu wanfan a yau. Kai me bola? Ko zan zo gidan na yi da ci da yawa. Kai kwana yi ba ka zuwa ko ka samu kuɗi ne? Wallahi ka bari na gaya ma hanyar ne gaba ɗaya ko wani bola da kai ka za ka iya? Zan iya. Bola yana da yawa. Hannun ko na nawa ne? Ni in dai zan samu 2,000 a bola. 5,000 zan ba ka dalla. Kai alhamdulillah ai yau na warkewa. Oke Alhaji ba matsala dakkada. Buro uba kaga wata cika? Giza jigijan kyale su kin nuna da kyau wane fa. Sannan ki fa. A gaskiya na ga kin burge ni wallahi saboda yanayin tafiyan ki da tsarin ki yanda kike tafiya naga daga gani irin ki ajin mu ne mu ƴaƴan manya. Kin san babana ya kai mutane 30 aikin hajji bana. COVID-19 da ba zuwa haji. Aikin sanni da ke ai ba maganar da nake. Ke karan kanki in kika bi ni za ki ci arziki ki bar arziki. What? Labarin ka da Allah tun ɗazin kuma kai a ba ta ake yi kuma abin da tsewa. Kai da Allah ka fara da karar Allah. Ni yake ce ma haka? Ku da ma irin ku kuna bakin ciki. Kun ga mutum irin iyayen shi. What? Wannan magana ku zo ku dinga. Bari biyan ba da wani tun da wannan. Malam, in baranka ne ka je ka ansa. Tun da na zo nake jin wani gwarin talauci da wani gwarin bola.